na subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Karamar karuwa ke ce karamar karuwa da har kike cewa wani zaki fitar da bidiyo na ko wani kaza ko wani abu. To ni dan kin fitar da bidiyo na in ma kina da shi ko a jikina, barantana billahi allazi la ilaha illa huwa, na san baki da bidiyo na har ki mutu ki goma da Allah. Yo ni me ma zai hada ni da ke har ki ga tsiraiti na kina kazamar yar iska ma irin ki ko wani abu ke cewa wai zaki fitar da to ainihin ki fitar da tsiraiti na wallahi ba zai dame ni ba. Shi yasa na ce miki ke karamar karuwa ce. Abin da yasa ku wani ce idan kin fitar da tsiraiti na ba zai dame ni ba, ai jiki na mai kyau ne, kuma jiki na sibil yake, kuma nan dina suna nan a tittike a tsaye suke. Dan haka ma mai bi sai kiga idan ma kin fitar da bidiyon nawa inda a ce kina da shi sai kiga America ta yi min kiran gaggawa ta ce this girl I need her because he is straight girl, he is material girls, muna buƙatar ta za ta yi mana American film ko wani abu. Mai bi kiga daga nan ma sanadin wannan fitarwar da zaki sai ki gani ko wani babban captain ko wani babban hamshaki ya ce Murja sai da ke, barantana ma na san bai da shi. Nicki Minaj ta auru, barantana Murja an fitar da beban bidiyo na. Cardi B ta auru, waye ba aura ba a nan Hausa mu wa'anda suka irin wannan bidiyon ko wani abu duk sun auru ko wani abu, sai ni ne za a tayarwa da hankali da irin wannan bidiyon. Barantana na san ko zaki haɗi zuciya ki mutu billahi lazi baki da irin wannan bidiyon ba kuma ki da hanyar ci. Ai ke bari ki jin gaya miki karamar kilaki, ai ni koma a sai irin wannan sabga zan yi wallahi ba zan yi da yar jagaliya kazama irin ki ba, na rantse da Allah. Da wallahi ban yi niyyar kama sunan ki ba, inda sunan ki ya tinkara ma ban yi niyyar kama shi ba. To abin da yasa zan kama sunan ki a yau kin yi nasara, saboda idan nayi bidiyo ana dauka a dorawa wacce ba da ita nake ba ko kuma a dorawa wa'anda ba da su nake ba, sabga gabana nake riƙayya. Ke kin san kanki, kuma idan na kakkafe hoton ki anan kowa ya san ki riƙayya. Kin fi shekara 10 nawa kina neman suna amma har yanzu suna bai zo ba. Aini har Murja da zaki rinka cewa wai wani kina neman fefan bidiyo na ko ta ina ko ta kaza, ai na rufa miki asiri lokacin da aka ce kotu tana neman mu da sifofotu da ummi Shakira. Ai ummi Shakira tana nan tana social media, kika zo Kaduna kiya kudin mota babu, tsabar karamar gillite ke baki da wasu gushakai a hannunki. Ummi Shakira ce ta taimaka miki da naira 15,000, Murja ta dauki naira 20,000 aka hada aka baki. Kika san inda dare yayi miki kika je kika karbi dakin da zaki zauna. Lokacin ma mun muna cikin istijra'in rayuwa, an sa ana neman mu amma a haka muka iya taimaka miki. Ki je ki karbi daki ki kwana, ashe kilakanci kike yi, ni bin maza kike yi da wannan daki da kike yi da bin mata ko wani abu. To na rantse da Allah Ruki, so kike ki jawo wa kanki mummunar masifar da ba za ki iya da ita ba wallahi Allah. Saboda idan na tashi kanki kin gama ba, sai a wannan lokacin da suka shigo da wani mugun security na koyaya ka dauki hoton mutum kamar na za su kwamishe maka account ko wani abu, amma ba dan haka ba da yanzu hoton ki ne suke yawo a sararin samaniya a social media nan. Sannan kuma TikTok sun hana ni irin kai reply din comment din abubuwa da yawa, sun garkame min, suna so su sani girman kan da ba shikenan ba ka reply din comment, sannan ba da maka sa hoton mutum akan sa kai magana ko kaza. Sun shigo da wani community guidelines sun ankare da arewa ko haka, billahi lazi ba dan haka ba da yanzu titi idan aka ce ki fito ma ba za ki iya fitowa ba, saboda yar fatan da zan miki a garin nan na daddangula hotunan ki ko wani abu. Kuma ki sani da ke da wa'annan karnukan farauta, wannan kananin yaran da wannan gillolin haka da kike yawo da su ko wani abu, na rantse da girman Allah zan faɗi zan ƙara maimaitawa, ni mai suna Murja. Idan akwai wata gillikilaki da nake shakkar ta yar bariki a yanzu haka a sama da karyaban abin da nake nema duniya da lahira, billahi lazi har yanzu ni ban ga wai wata cegiya ko wani kaza da zai sa wai dan ina rigima da ita ko kuma irin da ita nake ko kaza in kitin karanta ko wani abu, wallahi babu ita. To na san kin fi kowa sanin haka, saboda ke ce wacce kika san daɗi na, kuma ke ce kika san azabata. Kin san idan na hasala akan abu wallahi sai na aikata shi, sai dai raina ya zama fansa. Sannan kuma idan kina magana bidiyo ko wani kaza ko kaza, ina dai bidiyo dai karshe dai a saka, idan an saka bidiyon ka tsirara wanda ma na san har ki mutu ki koma ga Allah makamancin sama ba samu zaki ba. Ina dai a shigo kuma mutane su dinka Allah wadare, Allah ya tsine, Allah ya mene.
aikin banza. Ai ni wannan abun baya bata min rai, ki in gaya miki kin san tun daga inda abin nan ya daina bata min rai ko tunda naga wani malami cikakken malami ne yana wa'azi ana karuwa da shi fiye da yanda bawa baya tunani, ana karuwa da bawan Allah nan. Malami ya kuskuren halshe ya dan samu matsala kaɗan, maimakon a nuna mishi kuskuren da ya ko wani abu, mutane suka shiga comment suka dinka zagin shi, aka rinka zagin shi. To nace to har dai za a yi wa malamai irin wa'annan abun, to kuma wace ce Murja dan an zage ta ko wani kaza shi yasa ni zagi ya daina shata min keyata, zagi ya daina bata min rai ko wani abu. Hasali ma wani zagin in na gani shala nake yi in ci uwar sabada in yi dariya in kara gaba. Tunda na ga mutane sun raja a comment din nan suna zagin malamin nan, na daina shakkar wani zagin TikTok ko wani zagin TikTok a wani comment section. Ni da ke sheke ka fasa, kin san cewa idan ina son nasara akan ka na rantse da Allah ba 100 ba, duk inda kike tunani ke kin san zan iya batarwa dan in yi nasara akan ka. Amma a juru kuma ga wani mugun kuri da zan muku kuma cike da alfahari, billahi lazi a cikin ku duk wacce ta daga min hannu sai na sauke shi, saboda bani da wani abun fada a tattare da ku. Zan ƙara faɗi idan a cikin ku akwai wacce ta ce Murja na taɓa haɗa ki da wane ya neme ki ya biya ko wani abu, ayi gata nan a raye. Sannan kuma a cikin ku idan wacce ta taɓa cewa Murja na haɗa ki da ƴa mace ƴar uwarki abinda kuka fi wari ta zo ta yi magana ko wani abu, don haka a cikin ku babu wacce na je gurin ta na zo huha ina cewa ki taimake ni ko wani kaza kaza. Dan haka wallahi tallahi ire-iren ku duk wacce ta ce mun kula sai na ce mata ta sa ta sai, kuma wallahi duk wacce ta daga min hannu sai na karya shi, saboda ni dai na san a tafiyan nan da ake yi ba fata nake ba kuma ba alfahari ba izgilanci ba. Kafin mace ta taimake ni da ruwan sha guda ɗaya, ni Murja na bata ruwan sha guda 2. Amma a haka idan ka tashi babu abokiyar zagi sai wani Murja. Ke yanzu ma in kina da tunani Ruki ko giyar wake kike sha aka zo aka ce an yi banin din account dina, har kya ma zauna ki yi magana ko wani abu? No, wanda ai mun rufa miki asiri. Mu a lokacin ma da ya kamata ki taimake mu, muna cikin bala'i an ce ko ta ana neman mu ko wani kaza ba ma gari, amma a haka mu ne muka baki mai 10,000 mai 10,000 kaza saboda asirin ki ya rufu ko wani abu. Amma yanzu kuma ni Murja ni ce a bar kaza har za a zauna a samu bata, ana cewa wai an yi banin dina har ki siyo muku kayan shaye-shaye a zauna a sha, ana buduri burede an yi banin din Murja. To alhamdulillah, kuma ni daman kowa ya sani a cikin TikTok din nan da social media, duk wanda zai ganni ina gwatangarariya ta ni kadai za a ganni, babu tsayayyen kwarto, babu farka barantana kuma miji, sannan kuma ba ni da cikakkiyar kawa wacce za a ce san da kawa, saboda ni na ga lahanin kawaye babu adadi. Dan haka wallahi ba ni da wannan lokacin. Ke kuma wannan rigimai ai babu, aka ce kowa a mai daki shi ya san inda yake mishi yoyo. Dan haka ke kin fi kowa sanin inda Murja take yin yoyo, kuma na rantse da Allah wannan maganar da nake yi miki ko babu kage a cikin ta astaghfirullah, babu kage a cikin ta ko wani abu. Idan har kika ce zaki ci gaba da wannan abin da kike yi da ni, ki kada mun status ki kaza mai ya ki kaza ki menene ki kaza, an yi blocking dinki amma sai kin nemi wata namba ki kiro, tsabar rashin zuciya. Sannan kullun a TikTok a biye kike da ganin posting dina ko wani kaza Murja mai tai posting ko kaza. Wallahi tallahi ke ce a wahala, ke zaki sha wahala. Ai yau fitar da nayi na so a ce gigin fitsara ya kawo ki nan, wallahi da duk sai na zuban miki da hakora a gurin nan.